Soyayya, soyayya. NJP Production. Na riga na kuna akan sarki ni wallahi ke ce nan cikon buri a sama uce nan muradin raina. Na riga na kuna akan sarki ni na shirya sanki ya bi jini da jikina karki bar na a baya da ke nake alfahari mai suna ina ta biyayya ke nake kallo a dare rana nake jin daɗi. Rayuwa mai daɗi ka so wanda ke ƙaunar ka kar ka so mukiyinka domin zai saka kai hauka. Za ka nuna mata so irin wanda ba shi da damka, ita ko a jikinta kullum sai ta saka tunani. Na yi dace nima da samun ki mai tarbiyya mai hankali da biyayya a sama'u mai alkunya a waisu mai ƙaunar ki a kan san ki ni ban kunya. Zan faɗa wa iyaye ai baikonmu ni na shirya. Alkawari na damke bani barin ki autar mata, so idan ya kai so zai sa zuciya ta makanta da daina kallon kowa sai dai wacce ta mata gata. Ni kwakin mini gata ya za a yi a ce na manta. A sama ulallakin nuna so kware a gare ni, ko idan na yi fushi kizo ki rarrashe ni. Kina da kyawun hali da hankali kina da tunani, a bar yabo 'yan mata ni ƙaunar ki mani gata. Ka so a sokar daɗi ni na samu wacce nake so, farin cikin zuciyata ƙaunar ki ta riga ta yi nasu. A sama ƙwayar kyakkyawa kalaman ki ba su ce so, tabbas a so ne dace ni na samu mai mini rana.